Mun shiga next level. Welcome to another level. Mun shiga next level. Ga ta mun ganta a visible. Mun shiga next level. Yanzu mun zama comfortable. Mun shiga next level. Mun yi zaben mu a peaceful. Mun shiga next level. Buhari ne ya ci sansan su. Mun shiga next level. We kill for him people. Mun He shiga become next level. reliable, more comfortable. Mun shiga Ga next level. Buhari ya tabbata ko sabu. Lallai ma wannan. Lallai ma wannan. No, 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 no. Wata yanzu ba harshe. Na ke samu da wani tuwa kan miladi. What? Ina da ke ba na samu tuwa miladi kan wani. Lallai ma wannan.